wallahi abin da zan faɗa miki tabbatar da tabbacin ke gama abincin nan. Wannan dambu da keman jiya nan keman dambu ka ke saman anura. Yau wallahi sai dai ke gidan tun da na gane abin bura wata. Yanzu an ban da iskanci kenan da na ganin ki in wahala da kada gobe. Ni an na keman dambu ke ce kaman gishiri ya kicewa. Yau wallahi sai dai ke gidan ku in taka miki shigan ta kabari. Na gane mata yanzu kun ba abin gaba wallahi. Assalamu alaikum malam. Amma alaikum assalam. Malam jiya nayi neman ka wallahi ban gani kama kuma ina son in dan yi ma yan wasu tambaya na neman ka ban gani kama ina an tsaye malam. Saurin da ka ga gaskiya je na wuce ina ta Na sauri. ga jiya kana ta sauri kan wannan zai na horon ka. Saurin da ka ga ina yi jiya. Lokacin da ka ga ina nan sauri daren jiya na kasan in cimma. Ban gane ni daren jiya ba. To daren jiya na kasan in cimma. Amma malam amma yamma za gani amma ma da yana. alaikum, Allah gafarta malam. Amma alaikum assalam ranka dade. Allah ina so ya ma wata tambaya malam. To Allah ya sa mun sani. Malam wai tambayar da naka so ya ma wai kura na kwai. Kura to yi ne ta kai shegiya. Subhanallah. To ga tambaya ta ka malam ta wuce wuri. Mallam. Mallam yana da wata tambaya. To Allah ya sa mun sani. Wai ana zahi lokacin rani. To zahin da ka ji ana yi gaba zara wannan rashin wanka da hetur na. Kai wanka da hetur za ka rashin zagi. Ranka dade. Barka da yau. Na gari. Jiya mutalar da kabban da ka sai sigari ba ta da kyau. Mutalar da na baka? Abba ta da kyau. To ni ma can na halbota kaso ta ne. Ba gwamnati ta ba ni na halbota da kaina.